Assalamu alaika, assalamu alaika ya Maulana, ya Rasulallah, ya imamina hadi, ya imaman anbiya, nurulari, janjani murari, kai dai komi, ibn Abd Rasul, ya Rasulallah, ya Habiballah. Ya Habiballah, ya Karimallah, kai gatarwa annabi ya Nurallah, Jani Maulana, Jani tani muje annabi ta barna a baya, Jani kai ni gwanina, Jani kai ni muradi ya Rasulallah, Kashe Tijjani ya Nurallah. Ibn Abdul Karimi mai fadar Allah, mai dukkan mulki, mai matsayin nura, ya nura tiyar karke mai matsayi mahmudi, jani hadi kara mini sanka, temni kaina ka ya Rasulallah. Bari kai ni mahami, ka bar na kunci ya Rasulallah, ka kira ni garinka, ka yi min komi hadi ya Rasulallah. Don Amina annabi, don sayyada Aisha ya Rasulallah, don sayyada Fatima, don sayyada Khadija ya Rasulallah. Ni na gane annabi, karbe ni muradi, kar ka bar ni na kuka domin Tijjani. Kare mini rudu, kare da rudu, yanke min san duniya mamu balla, ban sai kai ya imamina. Ya Nurallah inda faɗi ka imamina, ka uwar girma sai ya da Fatima Nurallah, mai gatarwa mai matsayin nan matar Ali, matar Ali. Bani na zo umma, kar a bar ni na koma ya Amina.